Global Media. To ashe dama haihuwa ita kyautar Allah ce, da kai ya baka lallai kayo dace. Yar gidan Ado Gwanja Asiya, yar gidan Oga Gwanja yarinya ta girma, ta taso gidan girma. Lallai Asiya diya gurme mana ya ce gaba ɗaya. Asiya diya gun Ado Gwanja gaba ɗaya. Ta kwara ce mun balaraba gannu jakun jama'ana. Ai dole abbar Gwanja a gare ki na yi wakina. In zubo miki baiti ko in yi kiɗa da jitana. Ka tawarin ki mamana. Ayya balaraba gannu ce aha. Mai goyi marayu an san ki da je a hagu taimakon gajiyu. Ta Ado Gwanja Ado Gwanja ashe horiba ra sai da kai hai tun da kin girma to Asiya ki ɗautar bar makaranta. Kin ji yar bewa ilimin zamani na addini ki karanta. Bibiyar mama da abba kin ji Asiya to ki rike ta. Karki yo kyara domin ki samu soyayya ta kota. An yi biki wurin tarbiyya ga kyawun halayya. Yar kyakkyawar yarinya a tun kina karama kin fara kwaikwayar halayen manya. Tun kina karama kin fara bibiyar kyawun irin ta mamanki me wani komai na ta baki adawa na ta zancen ki Asi ki gode wa rabba yar baba. Abba Ofa Top TV Ferex on the beat. Antina me mun gode wa rabbi shine miki gobe wa rabbi shine sarki mai kyauta in ka gode sai maka mai samu Ado Gwanja shirin Oga Jami'ai an sa shi rawaina can gaba sarmayan wai sai tini duniya ta sara wai mai bukal da Musa Gwanja ne BM ya kusance na faro dan mama da Arab Gwanja ne shi Wahid Kura ne shi Alisha baba da Shafi'u garkuwa ne na bawa hawan uwa. Abdul Zero ne ganga da dadi ne fani da ayatul lahi ta yi na sarki Adamu Sango ne. Hai murgayi Salisu yara Allah kai rahawa kawai murgayi Salisu yara Allah jikan shi Oga Abba Ofa Top TV. Ferex on the beat.